بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا رانا الجمعة تقوس وتنزل القعدة هجرانا لشكرا جبودا يا ددري حدود 42 wanda ya daidai da 18 ga watan Yuni miladiya shekara ta 2021. hadisin mu na yau عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من عاد مريضا لم يزل يخوض في الرحمة حتى يجلس، فإذا جلس اغتمس فيها. رواه أحمد وصححه الألباني. حديث من يو أنكر بوش دقا ببان صحابي جابر بن عبد الله يرضى الله يتبت أغريشي دشيد سوان صحابين منزان الله صلى الله عليه وسلم قباكي وانا ببان صحابي جابر بن عبد الله شيني رويت ويتي تبت منزان الله زيادة أمين شان الله سكارة تبت أغريشي ياتي: من عاد مريضا لم يزل يخوض في الرحمة. دك واندا يزير تمر اللافية توانا متما بزي بوشي بينا وكوزيه ينا شغاء أتكن عينهم رحمة الله ينا شغاء أتكن شغاء الله سبحانه وتعالى حتى يجلس، حتى حزوا لوكتين داينه زي زمنا وجمر اللافية. فإذا جلس اغتمس فيها، يا عندكم يا زمنا وجمر اللافية تو يا عينه يا جمع كوزي معنا يا درما يا شغاء عينه رحمة الله تتمل بيشي. معنى الحديث كنا تكيتي الله سبحانه وتعالى يفهم تدمر kina uwa a cikin wannan hadisi. ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana irin falala da irin daraja na ainihin ziyartar mara lafiya. idan ka ji dan uwanka baya lafiya, musamman ainihin dan uwanka wanda yake kuna da zumunta da shi na jini, to tafiya ainihin ganin shi, ziyartar shi, idan ka fita kana kan hanya kafin ka kawo kana ta kutse ne, kana ta shiga ne cikin rahmar Allah subhanahu wataala. idan kuma ka zamna wajen shi, lokacin rahmar Allah ce za ta sabka wajen ka, za ta ainihin lullube ka shiga cikin rahmar Allah dumu. kenan uwa ba karamin daraja bane ba mu zanki ainihin ziyartar ainihin mara lafiya. ya zo a cikin wani hadisi ainihin ranar kiyama Allah subhanahu wataala zai kira bawan shi ya ce mishi: bawa na wane, shin baka ji ba bani lafiya amma baka zo gani na ba? bawan nan zai mamaki, sai ya tambayi Allah subhanahu wataala ya ce: ya Allah, ya za a yi in ziyarce ka alhalin kai ne ubangijin talikai, kai ne duka ainihin halittu ka halicce su, ya za a yi in ziyarce ka? Allah subhanahu wataala sai ba shi amsar cewa: shin baka samu labarin cewa bawa na wane baya lafiya, baka san cewa inda ka je wajen shi ganin shi ba da sai ka same ni, ma'ana sai ka samu ainihin rahamata. kina yawa mu kasance masu ziyartar juna, masu ainihin fatan alkhairi zuwa ga ainihin juna. in ka ji dan wanka bai lafiya, ka tafi ka ziyarce shi, ka mai addu'a, in san samu ne kuma ka biya mai da wani abu. wannan kenan Allah subhanahu wataala ya fahimtar da mu. Allah ya samu daga cikin bayan shi nagari wanda suke ziyartar juna dan Allah subhanahu wataala kadai, masu bibiyar labarin juna, masu tausaya ma juna. kada mu manta yau muna ranar juma'a, mu yau ta salati ga annabi sallallahu alaihi wa sallam a kowane lokaci, musamman ma wannan babbar rana ta juma'a. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. haka nan kuma karanta suratul kahf mutafi juma'a da wuri, bayan mun yi wanka mun yi ado mun sa turare. wannan ga maza kenan. mata kan haramun ne a gare su su fita cikin ado da turare za su tafiya juma'a ko kasuwa ko wurin aiki ko ma ina ne za su tafiya. irin wannan ita haramun ne ga mata. idan ado za su yi da turare, su yi shi a cikin ainihin gidaje, a yi su a cikin gidajensu. haka nan kuma in san samu ne mu tafi juma'a ƙasa ba tare da mu hau abun hawa ba, matuƙar da yana yiwuwa. tafiya ƙasa ya fi ƙarin lada. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kula da wannan gabaki ɗai. Allah ya samu daga cikin masu sauran magana tare da aiki da mafi kyau daga ciki. inda muka yi daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa da gare mu, inda muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. margaya daga cikin musulmai Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa su huta. mu da muka yi saura Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu rayuwa ta musulunci, Allah ya kashe muna masu imani, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare mu. musulmi da ke cikin walhalu kala da ke cikin bashi da matsi da talauci da bacin rai, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. Allah ya tabbatar da mu akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya mana tsari da kariya game da bid'a da sakin hanya. Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana dukkanin bukatun mu duniya da lahira a cikin sauki. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.